yadda za a iya bin diddigin mutum a duba a shiga map a ga duk inda mutum ya shiga da inda yake. Gargaɗi akan wannan bidiyon shine kada ka yi amfani da hakan domin ka cutar da wani ko wata. Mun yi shi ne domin taimaka al'umma. Kada ka yi hakan domin ka cutar da wani ko wata. Wannan shine. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribing ba zai gan shi da ƙasa an da subscribing da zai rubutu. Bayan ka danna za ka gan shi ya koma wani baki alamar ƙarama ta bayyana a gefen shi, za ka taɓa ta ita ma. A amfanin taɓa shi wani alamar subscribing da alamar ƙarama shine a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za ka rinka ganin shi, bidiyon mu ba zai wuce ka ba. Kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon mu kamar haka. Za ka je ka amsa wayan wanda kana so ka rinka bibiya